Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Na fara yi muku bidiyo, na gaya muku a wani bidiyo da na yi a baya, na ce zan fara kawo mana bidiyo akan wannan application ɗin na Plotago. Saboda wannan application ɗin gaskiya yana taimakawa wasu da yawa. Saboda yanzu harkar YouTube dole sai kana da wata hanya wacce za ka riƙe YouTube ɗinka. Kuma wannan application ɗin insha Allahu in dai mutum zai yi amfani da shi, zai iya riƙe YouTube ɗin shi da shi. Amma kuma dole sai da gidaje masu kyau, mutane masu kyau, sannan kuma sai kana tsara abin sosai, sai kana yin bidiyo mai time da yawa. Na gaya muku zan kawo muku hanyar da za mu bi mu yi amfani da wannan application ɗin a free, amma kuma dole akwai abubuwan da za mu yi amfani da su. Za mu yi amfani da abubuwa guda uku, da wannan application ɗin na Plotago, da wannan application ɗin na Zee, sannan kuma da file. Wannan file ɗin yana da nauyi, a haka ya kai MB 600, amma idan kuka yi extract ɗin shi ya fi haka, zai iya kaiwa 1 gig zuwa 1 gig da wani abu. Na mai da shi file ne nan saboda ku samu sauƙin amfani da shi, ya kasance zai zo da ɗan nauyi ya ragu, shi ya sa na mai da shi file. Kai tsaye bari mu fara bidiyon ku ga yadda za ku yi amfani da shi. Da farko za ku ɗauko wannan application ɗin idan kuna da shi wannan ɗin, sai ku buɗe shi kamar haka. Idan ya buɗe muku za ku je folder da kuka sauke wannan file ɗin da na gaya muku zan sa muku shi yadda za ku ɗauko shi, wanda kuke gani. Idan ka san kana da space da yawa a wayarka, za ka iya extract ɗin folder ta buɗe, sannan kuma za ka iya biyu ka buɗe folder. Amma wannan ya fi maka sauƙi shi za ka yi. Idan ba ka da gu da yawa za ka iya biyu kamar yadda kuke gani kamar haka. Amma idan ka ga dama kawai gwara ka extract saboda komai ka fi fahimta. Idan ka danna kamar haka to akwai password a kai. Wannan password ɗin idan ka yi kuskure ba zai buɗe ba. Idan ka yi kuskure ko da guda ɗaya ne ba zai buɗe ba. Ku kula da kalmomin da zan saka, kuma babu babban baƙi a ciki, gabaki ɗaya ƙanana ne. Ku kalla zan saka kamar yadda kuke gani. Kun gani kalmomin da na saka kun gan su ƙwaya 5 ne. Idan ka saka babban baƙi ba zai buɗe ba. Kamar haka kuna dannawa zai ku yi haka. Sai ku cike wannan gurin ku jira shi ya gama. Kamar yadda kuke kallo. Bari mu ɗan jira shi ya gama. Akwai abubuwa da yawa ne a ciki, mutane ne da yawa, da gidaje da sauransu, da kayan sawa da sauransu dai. Insha Allahu idan muka fara bidiyon za ku ma gani. Yanzu shi wannan file ɗin na ba ku shi ne mu fara amfani da shi free, amma akwai wanda ya fi shi komai. Idan na ga mutane da yawa sun yi amfani da wannan sun biya abin muhimmanci, zan sake kawo muku wancan ɗin. Ta yadda shi ya fi waɗannan gidaje da mutane da kayan sawa da komai da komai. Insha Allahu in dai na ga wannan an ba shi muhimmanci, an taya mu da share bidiyon, to zan kawo muku bidiyo shi ma akan wancan da yadda za ku yi amfani da shi. Bari mu jira shi ya buɗe kamar yadda kuke kallo. Bai zama lallai da sai ka yi masa haka ba. Kamar yadda na faɗa muku za ku iya biyu ku buɗe folder, amma dai za ka iya extract in ka san wayarka da space sosai. Ni wannan wayar ba na sa mata komai, ni komai na akan kwamfuta nake ajiyewa. Bari mu ɗan jira shi ya ƙarasa. Kamar yadda kuke kallo ya gama, ga folder nan ta fito, sai ka shige ta kamar haka. Za ku ganta da abubuwa guda biyu. Wannan folder ta farko sai ka danne ta, sai ka yi code, ka ɗauke ta gaba ɗaya sai ka danna nan gurin, sai ka taɓa kan memorinka. In ya buɗe kamar haka sai ka taɓa Android, sai ka shiga folder mai suna data ɗin nan sai ka buɗe ta kamar haka. Sai ka janyo can ƙasa, za ka ga hoton application ɗin Plotago ɗin gashi nan. Sai ka danna shi kamar haka, sai ka taɓa file, sannan sai ka zaɓi wannan na biyun, bundle ɗin nan sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ya buɗe ma kawai sai ka yi pasting ɗin wannan folder, sai ka yi tick a nan sai ka yi replace, sai ka cike shi kamar haka to ya gama. Sannan sai ka sake dawowa cikin wannan folder, ka dawo sai ka koma folder download, sai ka biyo wannan folder, sai ka shiga kamar haka kamar yadda kuke gani. Sai ka copy wannan folder ta farko, sai ka yi code ɗinta, sai ka sake kamar yadda ka yi ɗazu ka danna folder Android, sai ka shiga kamar haka, sai ka shiga data, sai ka janyo wannan folder da ka shiga ɗazu,
kamar yadda kuke kallo sai ka shige ta kamar haka, sai ka taɓa file. Yanzu kuma za ka shiga folder ta biyu kamar yadda kuke gani, sai ka yi pasting ɗinta, sai ka yi tick, kuma sai ka mata replace, sai ka yi tick kamar haka. Ta gama, sannan sai folder sai ku ƙara komawa can folder da kuka yi download, sai ku shiga kamar haka, sai ka ƙara biyu folder nan, sai ka shiga file, sai ka copy wannan folder, sai ka yi code kamar haka, sai ka janyo ka dawo folder Android, sai ka janyo ka shiga data, ka janyo sai ka shiga cikin folder Plotagon ɗin nan kamar yadda kuke kallo, sai ka shiga file, kun ganta mai nan sunan da muka ɗauko, sai kawai ka yi pasting ɗinta, wannan shi kenan ka gama. Idan ka yi haka, sai ka zo ka shiga cikin application ɗin naka kamar yadda kuke kallo, sai mu ɗan jira shi ya buɗe. Bari mu jira shi ya ɗan buɗe. Yadda kuke kallo application ɗin ya buɗe kamar haka, in ya buɗe ma kamar haka zai buɗe, sai ka zo ka danna wannan alamar plus ɗin kamar yadda kuke kallo. Idan ya buɗe ma kamar haka, tashin farko ko wannan gidan da ya kawo na san kun san babu shi a cikin application ɗin. Wannan su ne gidajen da muka saka yanzu, ga su nan wannan su ne misalinsu, wannan su ne wanda muka saka wanda za mu na yin bidiyoyi da su, kamar wannan na computers, kun gani? Kamar yadda kuke kallo, kun gani nan cikin jirgin sama ne. Wannan su ne gidajen da suke a ciki. Yauwa kamar yadda kuke kallo yanzu, idan kuma kana son mutane, ga su nan su ne waɗanda suka zo a kai, su ne wanda, amma za ka iya ƙirƙirar duk wanda kake so, wanda zan kawo bidiyo na gaba, kawo muku yadda za ku ƙirƙiri mutane, saboda idan za ka yi bidiyo za ka tanadi mutanenka ne, saboda duk sanda ka tashi kun ga kawai za ka yi amfani da shi ne. Mun gode, kada ku manta da subscribe.